Mustapha Rezeduwan TV, duniyar nishadi. Ina yayi dan kwambo. Mun zo mu taimaka maka ne. Ku taimakawa. Kai mana. Baka so ne? To miskine ne ni. Cewa akai kana cikin ukuba. Kai to da za a jefa a wuta. To nawa kake cin abinci a sati? To biyu. To kuɗi ne zamu baka. Sha. Baka so ne? Kyale ni. Wannan wani kalar rayuwa ne? Ina ruwanki. A kyale shi. Kaina ya kulle. Ni na ce ma wani abin arziki ne. In baka shawara mana. Ba na so. Sai dai kafin mu baka kuɗin muna da ka'ida. Kada ka daina shimfiɗa mu wasu ƙa'idojin ƙarya. To idan muka baka kuɗin aka kwace fa. Ban je ita. Okay, to zo mu je ka karɓo kuɗi. Ni za a mahauka. Kamar ya? Ta so kenan a sha kwana da. Za mu taimaka maka da 150. Ba na so. To 200 fa? Ba na so. 300. Ba na so. 400 fa? Ba na so. 500. Kai me yasa zaka ta hankali? To nawa kake so a baka? Ku haɗa min ko miliyan 6. Haka ne. Alan wata sarauta zaka nema da kuɗin? Sarkin kutare. Wai ma tukuna yaushe ka fara ganin kuɗi? Dinkan ka zo duniya. Kwarai kuwa ma. Ba ma ka taɓa ganin miliyan 6 ba. Ƙarya kake. Ya fita ba gidan nan. Me ya faru? Wannan ai annoba ne. Ye?